AD Multimedia. Ku yi subscribe, kana fada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. AD Multimedia Nigeria Limited. Yanzu nan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Alhassan Ado Doguwa waka bisa zaben da za a saki na inconclusive a gobe, wanda yake dama mun riga da mun sani cewa akwai guraren da za a saki zaben 'yan majalisu da aka yi inconclusive, wanda yake zaɓe na Alhassan Ado Doguwa yankinsa an samu ta'addanci aka samu kansile zaben. To mawaƙi Dauda Kahutu Rarara baka gajiya har ya yi waka daga yanzu nan ya saki waka sabuwa a kan Ado Doguwa, ya yi masa wakar da ya saba, wanda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mun riga da mun sani da ƙarfin gwiwarsa yake yin waka kuma ya ce kawai ka ci zaɓe. To masu kallo da sauraro, idan ya kasance wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe kana kala da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun dora. Za mu ci gaba da binciko muku labarai ingantattu wanda babu gargada a cikin su. To mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kowa ya kasa kunne a cikin waƙarsa ya ji ko zai ji habaici a cikin waƙarsa, sai dai kuma babu wani habaici a cikin waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda mutane suka kasa kunne ko za su ji ya yi habaici a samu bakin magana. To wannan waka ta cire tuta wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yi habaici a cikin ta ba. Doguwa dan Ado, in za a yi zaɓe sau dubu ba za ka ji kunya ba, kadai mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya faɗa, wanda ya riga da ya saba faɗa a cikin waƙarsa, ko ma ba a cikin waƙa ba ya saba yin bidiyo a shafinsa na TikTok da ƙarfin gwiwarsa yake ba ɗan takara ƙwarin gwiwa ya ce kawai ka ci zaɓe, wanda mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi masa laƙabi da Boka Rara. To a daidai wannan lokaci za mu ƙara tsammani kuma za mu ƙara jiran tsammani domin tabbatar da ingantar wannan zaɓe da za a yi, domin tabbatar da jin wannan, kamar yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi proud a kan wannan waka, ya proud ya ce Alhassan Ado Doguwa kamar ya lashe zaɓe ne. To za mu yi tsammani mu gani za ta ba shi kunya ne ko kuma ya faɗa da bakin nasara. To masu kallo da sauraro, ku kuma ta da mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun aikinmu da zarar mun dora. Alhassan dan Ado, ni jinjina ga sarkin yakin nan, ga bokitin kwarai gudu kai kwando. Alhassan dan Ado, kwallo na baba gandu da shirin nan, amma na fata mu mai lasili kan nan tsawo. APC. Alhassan dan Ado, Alhassan na dogo sai gaga. Da Allah ka jika na dogo dan Ado, ka tanka mu girma ku kuka san doka. Baba kai ka ci tambara, ka ci bara kai ka ci can bara, kai ka ci yanzu kai ka ci tun ɗazu, kai za ka ci gobe.